Shin kin san kwanciyar da mijinki ya fi so? Kin san yadda za ki gamsar da mijinki? To ga nau'in kwanciya. Kin iya kwanciyar faifai? Idan kika yi kwanciyar faifai, kika baje kika buɗe masa gindin nan ya samu ya shiga, kika ware, ki yi ƙoƙari ki dinga sa harshenki a cikin kunnensa. Kina wasa, kina tsotsan masa, kina wasa da harshenki a cikin kunnensa. Ki dinga motsa kina shafa masa jikinsa. Kake masa shi kadai ki ce shi kadai zai yi hidimarsa, a'a. Ki dinga taimaka masa. Kwanciyar fefe tana da muhimmanci wanda tura suke cewa mommy and daddy. Yana ƙasa ke yana sama kina ƙasa. Ya ci ki da kyau. Ki dinga wasa da maraki. Ke mace ce ki dinga yanayi kina juya maraki, kina daga ƙasar. Kina kwanci kina shafa bayansa, kina shafa masa nonuwa, kina sa harshen kina cikin kunnensa. Ba karamin daɗi wannan irin cin yake wa maza ba. Idan kuma goho kika masa, ki tabbata kina motsa maraki, kina fito da gabanki gaba da kina tura gabanki, gindinki yana maraki tana ɗaguwa tana komawa saboda ki taimaka masa gindinsa burarsa ta taɓa wannan albasar da take cikin gindinki inda kika fi so a taɓo. Idan kina daga duwawunki kina matsewa kina tura masa, yana yi kina taimaka masa, wannan ma ba ƙaramin daɗi yake musu ba. Kamar ya hau wani jirgi ne na jin daɗi zai je. Ki dinga style kala-kala, kika yi gohon nan ki dinga ɗaga maraki, ki ɗaga bayanki, ki sauke, ki tura duwawunki gaba, ki tura shi baya, ki dinga inda hali ki dinga ɗan juya masa duwawunki haka a mararsa, yana shafan mararsa, kina kai shi wata duniya ta daba. To anan ma fa za ki gigita mai gida. Idan kuma a karkace ke so, ki tabbata kin kwanta akan gefen hannunki, sai ki ɗaga masa ƙafan nan ki balance, ki ɗaga ƙafa ɗaya ya shiga, ki dinga yana ci kina sa hannunki ta ƙasan gwalagensa kina ɗan shafa masa, kina ɗan shashafa ƙasan gwalagen kina wasa da shi, yana yi kina jin daɗi, yana jin daɗi, ke ma ɗin wayo kina jin daɗi, yana jin daɗi, kina shafa sa, kina ƙoƙari ki kai hannunki kan nunuwansa, ƙasan mararsa, ƙasan gwalagen nan, ki dinga mushi ɗan tafiyan tsutsa gurin ta kashin nan. Idan dai za ki iya ki sa yatsanki a ciki, ba fa yadda za ki cuta da shi ba, ki sa yatsanki a ciki, yana turo buran nan cikin gindinki, kema kina ɗan cusa hannunki a duwawun shi, kina ɗan shiga kina fitowa da shi, kina ɗan motsa maraki kina wasa da shi. Hawa ranar sai an miki kyauta. Ki san salo na kwanciya, ki san yadda za ki kwantarwa da mijinki hankali. Kwanciya kala-kala ce, ba guda ɗaya ba ce. Kar ki dinga kwanciya wa mijinki kamar ruwa. Idan ya zo kawai ya yi fa ya tashi. A'a, kar ma ki bari ya hau kanki da wuri. Sai kin tabbatar kin tayar masa da sha'awar duniyar nan ta ko'ina. Kin tsotse shi, kin tsotse buran nan, kin tsotse nonon nan, kin yi wasa da kunnuwansa, kin tsotse ko'ina da ya dace, kin yi wasa da shi, kin ɗago sha'awar. Abin nan ta miƙe, tana gaya miki ke kawai take buƙata. Kafin ki bari ya hau kanki, ki dinga juya mishi kwanciya kala-kala. Kar mijin ki saba da kwanciya ƙwalli ɗaya da ke. A'a, ki koya masa. Idan ma bai iya ba, ki zama karuwa a gidan mijinki. Kar ki bari ki ce wai ke in kika yi zai ce ki yar iska ce. A ina? A iskanci ya ƙare tun da ya ganki tsirara kika gan shi tsirara. Kika ga kalar buran nan, ya ga kalar gindinki, iskanci ya riga ya ƙare. Wani zancen iskanci kowa ke da shi ɗan iskar ne. Mijinki ne ki yanda ya dace, yanda kike so. In ku kika zauna kika ce wai kar ya ce miki ke yar iska ce, to ɗan iskan ku na gaske a waje za su kwace shi. Salon kwanciyar nan kar ki ce wai ke ƙwalli ɗaya kullum in ya zo ya hau kanki ko ke ki hau kansa. A'a, na san dai hawa kansa kamar yana da daɗi, za ki ji kin fi son shi ya fi miki daɗi, ko kuma ki yi goho. To ba wai goho ko kwanciya mommy and daddy fefe ba ne kaɗai kwanciya.
da zaki da mijinki. Akwai style kala-kala, ki juya mushi bayan nan, ki juya mushi gefe, ki tsugunna, ku yi a tsaye. Ke duk inda zaki ya tsaya, ki hau ya tsaya, ki tsaya a jikin bango, ya kumanne da bango ya ciki kina tsaye. In ya ciki kina tsaye, ki juya shi ke ma ki ci shi a tsaye, ki sa masa nonuwan nan naki a bakinsa, kina cinsa nonuwan suna bakin shi. Ki dinga salo kala-kala, ki dinga canja salon kwanciya, ki dinga canja salon wasanninki a jikinsa. Ba kwanciya iri ɗaya ƙwalli ɗaya zaki ta yi wa miji ba. Ki koyi style kala-kala. In ma a rigingine ki so duk a inda mijinki yake son ciki, naki ne buɗe gindin nan ki buɗe mishi ya ci. Ba shi duri ya ci ya sha. Na sani. In ma soki kike so, ki tsaftace gurin. Akwai wani salon sokin da ake yi, do ba kowa bane yake yin wannan, amma shi ma yana da daɗi. Dukanku za ku ji daɗin junanku. Ya zamana kina kansa, ki sanya bakinki a cikin buransa, kina tsotsar burarsa, ke kuma ki juya masa gindinki, ya sa harshen shi yana tsotsan gindinki, kina tsotsan buransa. Dukanku da ku ji wani irin daɗi ne na musamman. Saboda a lokacin ba mutum ɗaya bane kawai yake aika mutum ɗaya saƙo, dukanku ne kuke aika wa junanku saƙo. Kina tsotsan burarsa, kina wasa da shi, kina tsotsa kamar kin samu minti, kina shafa masa dan ramin ƙasan da su gwalagensa da sauransa. Shi ma yana tsotsan gindinki, yana dan fito da harshen shi dan saman gindinki ne, yana da shi, yana wasa da shi, yana sha, yana dan cusa harshen shi, yana cinki da harshe, yana tsotsanki, yana baki head mai kyau mai rai da lafiya, kina bashi naki mai rai da lafiya. To dukkanku za ku ji wani daɗi na musamman, har za ku ji ba abin da kuke so a lokacin fiye da cin juna. To a lokacin kowa ya matso da kowa sha'awarsa a fili. To ko gama wannan tsotsan gindin, kar ku ce za ku shiga a daidai wannan lokacin. Ku dawo kan nonuwanku, ku sake yin wasu wasannin na daban da ko'ina da ko'ina, sai har kin ji gindinki na harbawa, alamar lallai bacinki kike son a yi. Shi ma ɗin burarsa ta fara miƙewa, tana zullo ita dai kawai ta shiga. To a nan ne sai ku shiga. Idan kika shiga, idan mijinki ya shiga, kar yana shiga, kana shiga gindin matarka kakka dinga facal da sauri. Yanzu nan za ka kawo, amma kana shiga a hankali, ka relax a kanta, ka kwanta a hankali tukunna, kafin nan ka fara motsa jikinka. Kana yi, kai kanka za ka ji nishinka ya canja, na matarka ma haka. Salo ne kala-kala gashi nan. Ka san yadda za ka yi, kana yi, kar ka yi sauri. Ka san wasu suna da zafin nama, maza wasu kuna da zafin nama. Nan da nan sai ku hau cin mace faf da ƙarfi, ku ta ci ta minti 2-3 ka zubar da sperm, mace ta raina ka. A'a, ko da a ce kana saurin kawo mani, kana saurin yin release, idan ka ɗan nutsu ka kwanta a jikinta da ka shiga, karka yi fufufufu ka ce kana cinta. Ka shiga kawai ka nutsu, ɗumin gindinta nan yana ɗan turara maka burar, kana wasa da ita a hankali kana cinta a hankali. Ka daure, na san za ka ji daɗi sosai. Aka ji kamar kana son ka bubbuga da ƙarfi ka fitar. A kar ka bubbuga da ƙarfi ɗin, ka daure ka ci gaba da wasa da gindinka a cikin burarka a cikin gindinta, kana yin sama kana yin ƙasa ɗin a hankali, har ka zo lokacin da kake jin za ka yi da ƙarfin. Idan ka ji alamun sperm ɗinka zai sauka, sai ka matse shi, ka juya matarka ta hau kanka, sannan ita ma ta dinga cinka a hankali. Ka mai da sperm ɗin cikin jikinka, kar ka yi sauri ka ce za ka fitar da shi. Idan ka ji sperm ya zo zai fitar maka, ka bar buga gindin sai ka nutsu. Idan ka bar buga gindin ka nutsu, sperm ɗin zai koma. To sai ku sake ci gaba, ta hau kanka, ku yi, tana yi, ka sake juya ta gefe, ka yi a tsugunne, ka yi a goho, ka yi a tsaye, ka ji style kala-kala duk inda ranka yake so.
an ce matarka gonarka ce, duk ta ko ina ka shige